faɗa ɗin nan malam Yahaya ya faɗa a farko duk irin yadda yake ganin kamar bai cancanta ba to ni ne mafi rashin cancanta da shi, amma a dunkule a ɗauko wannan kasida wadda ta tattare al'amura daga farkonsu zuwa ƙarshensu, manya da ƙananansu, kuma a bawa kamar ni a ce yi bayani, ita kasida ba a yi mata adalci ba. Abin da yake da farko za mu fara gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan arziki, kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya maka arziki da wannan tafiya da wannan tafarki da kuma waɗannan jagorori da ya ambata. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kafin mu zama muna ƙarƙashin waɗannan jagorori, ko kuma muka kalli wane ne jagoransu kuma yaya suke wajen koyinsa, to ai ba mu da bakin da za mu gode Allah. Idan mun tuna farkon kalmar Shehu Abu Gazala, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mana madadinsa. Farkon kalmarsa a wajen maukibi, farkon ziyararsa, ya ce laƙad manna Allahu alal muminina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, haka ayat take ko tana cikin sura Ali Imran, sai a karanta ta. Yace wallahi ubangiji ya karanta wannan aya da ubangiji yake wa mu'minai kwarkwara, wallahi ubangiji yayi wa mu'minai baiwa mai girma saboda aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya cikin su. Abinda shehu yake nufi da wannan baiti da wannan aya, ganin irin baiwar da Allah ya ajiye ta amirul jeshi a wannan ƙasa, kuma mu ne muminan da yake mana murna da wannan alkhairi. Wannan shehu Abu Gazala shine wanda muka gani, amma kafinsa ai shehun malam din ma ya ce da wanda ya zo Kano kuma bai ga malam din ba, ko yake cewa da shi me laqad fataka khairun kathirun. Kai wanda ya zo shehu Musa ba yake tambayarsa, ka je waje kaza ka ga wani, yake tambayarsa ya ga amirul jeshi, yace bai gan shi ba, yace to wallahi alkhairi mai girma ya tsere maka. To wannan masu ido da kwalli kenan da suka san da wa muke tare. Mu ga wani abu ne akan matar sarki, da ido da ta gani, amma babu ido bata gani ba. To ubangiji Allah ya samu daga cikin waɗanda za su gani ɗin, ko suke ganin kuma suke amfana saboda albarkar manzon Allah. To wannan kasida abubuwan da ta tattare a ciki abubuwa ne na zawahiri na ɗariƙa, kamar misali zikiri, kuma abinda malam ya fi karkata saboda dacewar zamanin da ya kasidar a lokacin, wato haluluwan da suke gallabar shi mai zikiri, da kuma zikiri da ala, kamar zikirin amfasu, kamar zikiri da bandiri, da sauran haluluwa na zikire-zikiren sufaye waɗanda aka sani. Wataƙila in mutum ya kalli waɗannan, ai su ne ƙarshen abubuwa waɗanda za a ba da hujja a kansu. Amma a cikin wannan ƙasida malam ya tsaya ya yi zarangwana wajen fito da hujjar kowane irin abu da ya zama ana kansa da isnadi ingantacce a wannan addini zuwa manzon Allah, da abin da yake nassi ne wanda yake ƙarara, ko kuma abin da yake wato fahimta ce ta manyan malamai waɗanda su ne shugabannin wannan al'umma. Duka malam bai bar komai ba ya bayaninsu. A ƙarshe abinda zan faɗa kurin a cikin wannan ƙasida guda biyu ne. Abu na farko abinda malam ya buɗe ƙasida da shi na irin manhajin kiransa zuwa Allah, yake cewa ta'alau ila manhajin bainana
ta'ala